annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce gobe kiyama idan Allah zai gafarta wa mumini, gabanin hisabin mumini zai kira kafirai da mutanen banza sai a faɗi laifinsu duk duniya suna ji. Wane da kuke gani dan wane jikan wane yayi laifi kaza yayi laifi kaza yayi laifi kaza, shine asara 10 ga 20. A yi ta faɗan laifin ɗaya bayan ɗaya mutumin banza ne, duk halittun duniya sai sun ji laifin ɗaya a duniya. Allah ya ce sai a tsine mar kuma, annabi ya ce sai a tsine mar kuma sai a kora shi wuta. Amma idan Allah ya kawo mumini zai gafarta masa ko zai mar hisabi, sai Allah ya keɓanta daga shi sai muminin. Sai Allah ya kira shi ya ce kai ana ganin ka matsayin mumini a duniya, ya ce na'am, amma kayi laifi kaza babu wanda ya sani sai ni na san kayi laifi kaza rana kaza babu wanda ya sani sai ni, kayi laifi kaza lokaci kaza babu wanda ya sani, Allah ya ce sai ni, sai ta kirga mumini laifinsa har sai ya gamsu da ce to ashe muminin ma yaudaran kaina nake yi. Sai yana ga ya halaka, sai Allah ya ce satartu alayka fid dunya wa ana aghfiru alayka al-yawm. Sai Allah ya ce a duniya na boye zunubin naka babu wanda ya gani, har wane da wane suka kyautata maka zato, na ɓoye maka a duniya, a nan wurin na ɓoye maka, na gafarta maka, je ka shiga aljanna. To wannan shine gafara. Kana da zunubin sai Allah ya ɓoye babu wanda ya sani, kuma har ka koma ga Allah ba zai ba wani irin riskan ganin zunubin da kai ba. Duk imanin mai imani in dai ba ma'asumi bane zai kuskure, in dai mutum ba annabi bane ko manzo, duk imaninsa to lalle zai iya yin kuskure wata rana. To shi daɗin mumini alkhairansa da daidai ɗinsa sun yi fintinkawa kurakuransa. Dalilin wannan sai Allah duba ɓangaren alherinsa sai ya ɓoye kurakuransa takaitattu a duniya, sai an je filin kiyama, a kiyamar ma sai Allah ya ɓoye wa mumini zunuban, babu mai ji daga shi sai Allah. In ya gama sai Allah ya ce to je ka an yafe maka tafi aljanna. Wannan hadisi iya Bukhari da Muslim.